alhamdulillah. Damuna tana ta albarka. Gaskiya alhamdulillah. Wallahi tallahi. Kuma illa bai ka san fa idan dawa ta ji wannan sanyin da ake hidda kai take. Sosai. Hidda kai take. Bare kuwa. Kai, ni zan gaya maka. Ni zan gaya ma dawa ta ji sanyi. Tana ƙara fita kai. To shi rogo da kake gani. Na ya fi san lokacin sanyi. Allah. Na rantsa da Allah. Gaskiya ne ranka da. Ba zan manta ba. In 1947 kusan shekara 100 da wani abu da ya wuce. Kakana ka san tsohon manomi ne. To na rantsa da Allah sai noma a gonar shi. Kunya ce da yawa. Duk kunya daya za ka ta kai tsawon daga nan zuwa Lagos. Allah! To an kare ma zance. Idan muka noma rogo, wancan ya noma rogo, shi kakan namu. Lokacin agwai ake zuwa da ni, gonar tashi. Ya noma rogo, duk guda daya. Sai aka girman dutsen Abuja. Allah! Rogo kawai. Allah sarki. Wato ƴan labai. Haka tuna mun. Shekara 20 da ta wuce. Maman mu ta aike ni in yi mata dabbobi. Shakka babu. Ina ta tunani wace irin ciyawa ma ya kamata in yi ma dabbobin nan ranka shi daɗe. Irin su ɓata bakin nan daga cikin tumakan nan kawai na jota tinkiya ta ce karmami. Wai karmami take ni a yi mata. Wannan wace irin tinkiya ce? Tinkiya normal tinkiya Allah bai wanda ka sani. Waka. Ni za ka makarya fada. Ban hana karya ba. Kuma na ce hukuncin da karya. Bulala ne. Shi rogon nan da ka ce ana gino shi wanda ya kai girman dutsen Abuja. In an ciro shi na ake aje shi. Ba gidan uwarka.